wanda yake ɗariƙar tijjaniya to ya kama hanya wacce zai sadu da Allah da annabi lafiya kuma zai shiga aljanna cikin sauƙi. Akwai wani babban malaminmu a Murtaniya, Shehul Islam yana yawan yabansa, ana ce masa Abdullahi Abul Hajji. To shi wannan malami yana da tarin maƙiya, babban waliyi ne. Ranar da zai rasu, ke shi a kirawo masa maƙotansa da maƙiyansa za su yi bankwana da su. Da aka kirawo su ya ce, ai ca ne a kirawo ku za mu yi bankwana don yau zan yi wafati. She suke cewa, ka ji irin abin naku, ta yaya ka san za ka mutu? Wannan zafin ciwo ne sa malam yake faɗa haka. Ya ce, ai ba ma ranar mutuwa ba, har makomanmu mun sani, mu 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Suna cikin tattaunawa sai mutanen nan suka